haba mala ya za a kada martabar kasata da awara idan na zaba awaran na ci zuwa minti 1-3 zan ƙara jin yunwa amma ku kasata kasata ce kasar ka kasar ka fuka ce kasar da ake kashe mutane ba tare da dalili ba kasar da ake sace mutane a rasa yanda suka yi kasar da duk shugaban da zai hausa kayan masarufi sun karu kasar da shugaba ba to wadanda suka zabe shi yake ba kasar da talaka ba a bakin komai yake ba kasar da malaman addinin ka ba dauke su da muhimmanci ba kasar da abinci yake neman gagarar talaka kasar da mutum zai yi karatu ya kai har digiri amma ya tashi ba shi da aikin yi kaga ni ba zan hana ka ga su kasar ka ba don wannan ra'ayin ka ne amma ka san cewa kasar da kake so ita ba ta kai take ba kawai shugabannin da muke zaba burin su tara kansu kudi da ƴaƴan su da jikokin su tunda ba za su talauci ba mu kuma ba za su tuna da mu ba sai lokacin moriyar mu ya zo lokacin da aka fara siyasa su zo su dinga raba mana 1,100 da taliya mun sai da ƴancin mu kenan wannan kasar da ake waɗannan abubuwan ita kake kira da kasar ka ita kake kira da abar kaunar ka kaga na baka lafiya I love my nation.